barka da sallah ga kowa na miƙa mun duka musulmin duniya. Mahmudu Masta ne muku barka da sallah. Yau barka da sallah ni nake yi wa musulmi, Allah ya karɓi dukkanin ibadu na musulmi. Farko na sanya sarki rabi wannan da ke iya mai gabas da yamma, duka so babu mai rasa. Kai ne guda da ke karɓar bukatu hada da nawa. Allah ka karɓi dukkanin ibadu na musulmi. Yau ranar musulmi ta duniya ce mu daina gaba, ranar farin ciki in ka duba yaro da babba. Ita ce rana ɗaya ta ka shekara al'umma ku duba, kowa ya yafe laifin ɗan uwa na shi daga musulmi. Kuma muna ta roƙo Rabbi ya yafe laifukanmu, mu masu laifuka ne muna cutar da kawunanmu. In ba mu yin tunani duk sai mun hallakar da kanmu. Daɗi na duniya in kun duba wata ran ya samu, wata rana kuma kau ba daɗi sai mutum ya damu. To mu haɗa kawunanmu don Allah da kanan musulmi. Ni dai na yafe laifukan da aka yi mini, Rabbana ka shida. Wa'yanda na sani har ma na baɗini ka yarda. Allahu kai nake so ka yafe nawa har abada. Ni bani da fishin kowa, kafin mutuwa ta minni gaka. Ku yafe laifukan juna, na yi kiran dukan musulmi. Shi ɗan adam ku gane halin sairin na Adamu ne, shi ne ya fara sabo a gurin Allah, ku ce hakan ne. To Rabbi shi ya ce ku sani mai gafara yake, amma tuban da ya fi so in an daina